To kanin labaran kenan yanzu kuma sai cikakkun su. Sunana Kabir Bello Tukur. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da sunayen mutane 28 a matsayin ministoci da zai nada. Gidan talabijin na kasa NTA ya rawaito cewa shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa Femi Bajabiya Mila ne ya mika sunayen a ranar Alhamis din nan. Sai dai babu sunan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyyar jagoran jam'iyyar NNPP na kasa Rabi Musa Kwankwaso. Daga baya dai jita-jitar da ake shugaban kasa Tinubu ya kare a wannan rana. Daga cikin jerin sunayen akwai tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai da mai magana da yawun shugaban kasar Dele Alake da kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, haɗi da tsohon gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badar Abubakar. Sauran da dai sauransu. To sai dai Farfesa Kamilu Sani Fage, masanin kimiyyar siyasa, ya ce jan lokacin da shugaba Bola Tinubu ya yi kafin mika sunayen ya nuna rashin shirin da gwamnatin take da shi na jagorantar 'yan ƙasar nan. Kusan dai lokaci ne kusa kuriya, domin a tsarin mulki cewa aka yi shugaban kasa dole ya fito da sunayen ministocinsa ya mika majalisa cikin kwana 60. To yanzu gashi yau muna kusan kwana 57. To abin da wannan yake nuna gaskiya shine irin yanayin siyasar mu na Najeriya. Na farko dai akwai siyasa ce ta, tunda mun ce siyasa ce ta kasuwar bukata, to kowa ya shiga gudunmawar da ya bayar yana ganin kafa gwamnati kamar wata ganima ce, kowa sai an saka mushi. To wannan matsin lamba yana cikin abin da ya sa shi shugaban kasan ya kasa fito da sunaye, don kowa yana so sai an sa shi. Ita dai kungiyar kwadago a yanzu babu wani. To Farfesa Kamilu Sani Fage kenan, malami a jami'ar Bayar da ke nan Kano, da fatan zai mana afuwa kan kutsan wannan sauti. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci kungiyoyin kwadago na ƙasar nan da su ƙara bashi lokaci kafin su tsunduma yajin aiki. Tinubu ya buƙaci kungiyoyin su dan tsahirta don duba koke-kokensu kafin fara yajin aikin da suke shirin yi. Wannan na zuwa ne yayin da kungiyar kwadago ta ƙasa ta ce za ta fara yajin aiki kan tsadar rayuwa da wasu tsare-tsaren gwamnatin Tinubu suka jefa al'ummar ƙasar nan. Kungiyar ta ce da zarar ba a biya bukatunsu ba, to za su tsunduma yajin aiki a ranar 2 ga watan Agusta mai kamawa. Kakakin majalisar wakilai ta ƙasar nan Tajuddin Abbas shi ne bayyana roƙon da shugaban ƙasar ya yi ga manema labarai a fadar gwamnati bayan da ya jagoranci wasu jami'an majalisar domin su yi wa shugaban kasar bayani sakamakon zaman da suka yi da kungiyar likitoci ta kasa wadda tana ta shelanta tafiya yajin aiki a fadin kasar nan. To nan kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun fara tsokaci kan ikirarin kungiyar kwadago ta kasa NLC na tafiya yajin aiki na sai baba ta gani a ranar 2 ga watan Agusta. Comrade Bello Basi Fage guda ne daga cikin masu ra'ayin cewa matakin na kungiyar kwadago ya dace kuma shi ake bukata a daidai wannan lokaci. Ya kara da cewa idan talakawa ba su goyi bayan yunkurin kungiyar a wannan lokaci ba kamar yadda suka yi a baya zamanin mulkin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, to babu shakka za a ci gaba da samun koma baya. Ita dai kungiyar kwadago a yanzu babu wani zaɓi da ya rage wa talakan Najeriya face ita. Sauran kungiyoyinmu na sa kai tuni suka zama karnukan farautar 'yan siyasa, ba su da wani aiki sai ba wa 'yan siyasa nan bai girmamawa. Wannan kungiya ta kwadago ita kaɗai ce kungiya ɗaya tilo tun 1999 takan iya tsayawa ta tsayayya ta nuna mahukunta yatsa a daidai lokacin da suka so su yi rawar dansa akan talakan ƙasar nan. Amma abin ban takaici da bakin ciki alƙadarin wannan kungiya bai tashi karyewa ba sai a shekara ta 2016 a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, a daidai lokacin da aka fito da tsare-tsare na cizguna wa talakan ƙasar nan. Kusan ma kungiyar sai ta zama kamar ma kungiyar wasa a zamaninta, domin ita kungiya ai ba ita ake kallo a ja da baya ba, ana kallon al'ummar da take bayanta ne. To kuma al'ummar da take mara mata baya domin a samu sauki an karya su a daidai wannan lokacin. To Comrade Bas ya ce ko da yake kungiyar ta rasa kasashinta a baya musamman a 2016
da kuma yayin yajin aikin malaman jami'a, amma har yanzu ƙungiyar ce ke kan gaba wajen nema wa talakawa haƙƙinsu. Kar ka manta kwana-kwanan nan a zamanin da aka yi yajin aiki na malaman asu wanda ba a taɓa yin shi ba a ƙasar nan. 'Ya'yanmu sai da suka yi wajen wata 9 a gida ba sa zuwa makaranta. A daidai wannan lokacin ƙungiyar kwadago zanga-zanga ta kirawo. Amma mu da muka fita zanga-zanga a nan jihar Kano duka ban fi a lissafa mu ba.